tabbata Maryam Malika ta koma fim. Idan mai kallo bai manta ba, jiya mun rawaito muku cewa Maryam Malika ta bayyana fim inda za ta fara towa bayan fitowarta daga gidan aure wadda Umar shareef zai shirya. Fitaccen jarumi Abdul shareef ya sanar da jaruman da za su fito a cikin fim din, wanda Maryam Malika tana ɗaya daga cikin jaruman da za su taka rawa cikin fim din. Mustapha shareef zai bada umarni, Umar shareef zai shirya, Abdul shareef kuma jarumi, kamar yadda jarumin ya sanar. Ya wallafa postan fim din ne a shafinsa na Instagram inda yana cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah, muna gabatar muku da sabon fim mu na web series mai suna da a ce ba zuciya, wadda Mustapha shareef ya bada umarni, Umar shareef ya shirya. Yan wasa akwai Maryam Malika, Abdul shareef, Nura MC Khan, Real Ya'u Sharif da sauransu. Ku danna subscribe domin samun labarin kannywood da duminsu.